gonar waka. Gabalan yayan gida alheri sannu gwarzon fama asistan manaja alhaji yayin gida malami mafadan Allah gare ka mun zo gaisuwa malami mafadan Allah masoyin Allah ga mai gonar waka yanzu zai gaishe ka asistan manaja malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Farko na kira ubangiji sarki na wannan wanda ya yi mini baiwa na sarki kara shiga lamarina na yi waka a jita ba in kari. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Kai salati gunsa manzona ta gami da abun Abdallah alaye sahabu nan manzona mai rogo kasa da mai alkhairi. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Dan Abbansa nai cirin baitoci to ku biyo ni yau akwai baitoci zan wake malam ga hujjoji alhaji yayan gida na alheri. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Malami ka gode Allah ka zama giwa ka kware a kayan aiki ba gaggawa fannin aiki lantarki ke gaggawa manaja na yabonka da kairi. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Dan Abbansa mai waka ga fadarka yau na zo gidanka in gaida ka dan naji al'umma na ta yabanka ka zam jagora na gidan alheri. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Na gaishe ka mai gida na jarmai babu kamar ka dan kana mini komai ka zam mai amana kuma kai komai alhaji yayan gida na alheri. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Al'umma suna yaban dan baiwa kai ɗaya na rike ka zama garkuwa inda ka tsaya mun ba me mun sawa asistan mu mai halin alkhairi. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Alhaji yayan gida na gaida mazan fama kai kake alkhairi gwanin alfarma ga kawali yanzu dai ka girma dan Abbansa ke yabanka da kairi. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Dole waka taka nai gaisuwa ungwar zo ubangida gun kowa manaja namu mai halin dattawa alhaji mutari manajan alheri. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Gaisuwar masoya zan miƙawa gunsa abokanan aiki ba kushewa suna ta yaban halinka ba ɓoyewa manajoji na gidan alheri. Malami ba fadan Allah alhaji yayan gida sannan asistan manajan alheri biredi. Manaja baban gida bega dai gaisuwa sannu siraja gaisuwa cikanta awwal mina na kashiya gaisuwa malam Umar dufu wa gaisuwa na
gaishe da ku a baiti tari. Malami bafadan Allah Alhaji yayin gida, sannan asistan manajan alheri biredi. Yanzu akawunta sanyo gaisuwa, Malam Ibrahim ga gaisuwa, Malam Magaji nai maka gaisuwa, Malam Ibrahim ga gaisuwa, Abdulkadir na mika gaisuwa, akawuntas na gidan alheri biredi. Malami bafadan Allah Alhaji yayin gida, sannan asistan manajan alheri biredi. Malami bafadan Allah Alhaji yayin gida, sannan asistan manajan alheri biredi. Malami bafadan Allah Alhaji yayin gida, sannan asistan manajan alheri biredi. Sannan asistan manajan alheri biredi.